ka fito da kiɗa, handa ka fito da kiɗa, abin hari kiɗa, rawa ta canza kiɗa, a fito a guda, hadari ya fara cida, an ja mu faɗa, risi ya hau da gada, sama APC ƙasa APC ku taho da guda, gafa ruwa da kada, wa zai gangancin ya gwada, da inji na juma lawance a mahandin kaba wanda faɗa. Kar ta zankar a duk wani tsallan tsula kuce masa sai ya kai gar kana wanda ku fada masa sai ya yi kwarkwar har dan kamfan zula na ce muku sai ya je kar a Kano zan ko biyu abba kabir da sai mun rantar bana har da makafi masu biye maka sai mun warkar a abin san doro a fada masa mun san kumfar kowa ya ki tambari to ku sake shi ya fado komar yau duk wani kulli na gidan waye ya fado kar malahu ya san mu ma haka nan mun san shi dan wani kuren zole mutum tare ne karfin shi karya ta kare dan war aka din san
ga ta riba wuce a yi ruba yaran mota da direba to ta yi mun sha Allah Kano mu ci riba ta fasa kwantayo yan dagin laba ku da riba har gaji bana noma ta da fada wa fulan ba sarkin tsalle na biri ya bushe gararan ba bana baka da tasiri balle ka zake ka yi ruba a idan ka masho din da ya je da rasar sa direba Allah maimaita Allah maimaita ba sa dawa ba su sasanta kana wa'azu ka fadar Allah inganta abba ka bar yau su Allah maimaita kana wa'azan ka fada mana ka kyauta halin musa boka da gyara ta a karyar tsula ya ta maka yi wauta idan kuma ya ji kubar sha babata a nan gaba sai ya kurbu wurin geta idan ya sako hularsa mu kwace ta masu sai su ji waƙar ta kuta hagata idan kuma ta dame ku ku binne ta kar ta san karkale mu da yanke ta an guli ce ta dan mushi kun ga ginin can ya rushe kusan da sani dukun lashi ba a kiran ganye tushe mun yi zabi zan mun kwashi ku tafiya bana ta harshe can yayin wasu ya toshe kai mata duba zuta bakin mai ya kai danja ba ta kusawa ko neja ba ka da kwakwarar hujja ka yi kuɗi ka bar waja shi kwabari ya dau hoti ya ga haɓa ta sha fenti to ku sani kun yi daki masu yi wa budu fenti dukan ku daga mun kai eti ba ku da zaunan nan fati tuni mu tafiya ta ɗan saiti gwamna Kano dai sai abba ba wanda zancen ta baba yan ta kibe can sun saba sai riki zancen ɗan taba babu kwarewa sai ruwa har gagi mun huleba za mu ga ƙarshen kankan ba APC ta kan riba kanawa dodar har lamba abba kabir farkon yamba in je na duma da wanda masu kiran ayi daidai ce aman ɗin ka ba daidai mai kyautar gadin dai jikan garba da wadai nawa maza ta waga dai to yanzu sun shirya mun shirya dan karyar buru kunya farar aniya dai laya ballari zai sha kunya ya miƙe kafa an karya ya hayo tawagar sun juya mafe da biri sai suya wanda babu shiri ya ci taya mu yan gaba ne su keya hawa biyu dodar hanya sai an baka birnin manya tilar ajira a Kano tilar ajira yan takakara sai dai ku yi tashin bakara mu ne makura maganar nono da fura a Kano ABC dodar masu ido da kira tilar kudura da abba kabir Yusuf nasara abba kabir Yusuf nema ne bigiran samu yadda suke taku mu ma sa ga irin namu idan su fito a kara mana girma ba shi gudun girbi kai da maraba tuta mu in ji masoyan mu sai ta kwararo tan yin kalan za mu ci zaben mu yara kanan damu sun kauye da biranen mu gwamna da kanan damu tun bara ake kamu ku ne da saman kumbu don gaigai na kwambu maza kare shiri jimbu ka sallama yan sambu fada ya cika sai na ɗaya mai haƙurin jurewa da zuwan ka suke kaucewa sai mai kudirin gyarawa tafiya da kudin nunawa sai a rasa mai kokawa ga abar talabar bargaya jinin sulufin bayyaya kamun ka iya ka koya fari namijin an guriya shiri da kwamanda ya bi jinin sula dangin zafi a tara ka batu ya yi karfi ballati dangin karfi kuma tana salaku ne murfi ga abar taladan ga abba kabir amana su bi maganar kwake a Kano maganar kwake kama za ka rike wai kama za ka rike mutunta Kano inuwar jama'a su fake a faɗi a cika wannan a kanan ma ake gwamna da karawa
kira